أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatun mu na alkhairi ya Allah ubangiji ka biya mana dukkanin abin da yafi karfin mu Allah ubangiji ka yi ya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a masu sauraron mu abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin suratul Fatiha kun fayakun. Idan ya kasance kana da bukata a wajen Allah da Allah kayi kokari kayi wannan sirrin, kayi kokari ka ringa yin wannan sirrin bayan sallar magriba, akalla kayi shi a kwana 7 bayan sallar magriba. Insha Allah zaka sha mamaki yadda bukatar ka zai biya a cikin kankanin lokaci. Kowane irin bukata ko girman bukatar, duk abin da kake so a wajen Allah kayi kokari kayi wannan aikin bayan sallar magriba. Bayan sallar magriba akan yin sa. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirrin mai albarka. Wannan sirrin ana yin shi ne bayan sallah magriba, kuma zaka yi tsohon kwana 7 kana yin sa, kuma ko ka zaɓa kwana 21 ko kwana 41. Amma wannan bukatan, duk wani bukatan da zaka nema da wannan sirrin, insha Allah bukatan na sai ya biya albarkacin sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ana bayan sallar magriba, idan ka yi hida da sallar magriba sai ka yi nafila. Bayan ka yi nafila sannan sai ka karanta Fatiha, wato suratul Fatiha daga farko zuwa karshe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Amma kowanne sai ka sa bismillah. Ina fata an gane, kowanne suratul Fatiha sai ka sa bismillahir rahmanir rahim. Na'am, sai ka karanta kafa 41. Idan ka gama karanta kafa 41 sai ka yi salatin tunjina kafa 70. Salatin tunjina shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biya min jamil awal wal afat wa taqilla nabiyya jamil hajati wa tutahhiruna biya jami sayyati wa tarfa'una biya al rajati wa tuballighuna biya aqsal gayat min jamil akhirati fil hayati wa ba'da al mamati. Shine ake karanta kafa 70. Idan ka gama sai ka daga hannu sai ka roƙa bukatarka. Insha Allah ka yi kwana 7 ka dinga yin wannan addu'ar bayan salar magriba. Zaka sha mamaki yadda bukatar ka zai biya a cikin kankanin lokaci. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ubangiji ya biya mana bukatunmu na alkhairi dan albarkacin suratul Fatiha, dan albarkacin sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana maka kawo karshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka yi ya tuntuɓa mu a kan number wayan mu, wato 09022420711 09022420711. Da shi ne muke yin, ka zaka yi neme mu ta kira, kuma zaka yi neme mu ta WhatsApp. Allah ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya biya mana bukatunmu. Kuma kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangiji ya karba mana kuma ya biya mana bukatunmu dan girman alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.